Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ga labarin Nusaiba bint Ka'ab radiyallahu anha. Mace mai kamar maza kwari ne babu. Nusaiba diyar Ka'ab wanda ake kira da Ummu Ammara ta kasance mace mai imani, jaruma da cikakkiyar biyayya. A ranar yakin Uhud, lokacin da sahabbai da dama suka watse kuma hatsari ya kusanto Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ba ku labarin yakin Uhud, ina jin yana YouTube channel ɗina. Daman na gaya muku abubuwa da dama sun faru a yakin Uhud. To Nusaiba tana cikin waɗanda suka ɗauki takobi, ta tsaya a gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana kare shi daga hare-haren makiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisi ingantacce wanda Ibn Sa'ad ya rawaito, Annabi ya ce duk inda ya juya a ranar Uhud sai ya ga Nusaiba tana kare shi. Nusaiba ta ji raunuka sama da 12 amma bata ja da baya ba. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mata addu'a. Ya ce, ya Allah, ka saka su a aljanna, wato ba ita kaɗai ba har da abokan tafiyanta. Darasi a wannan labarin shine jarumta ba ta jinsi ba ce. Akwai maza da ba su da jarumta, akwai mata da suke da jarumta. Imani yana ba da ƙarfin da ya fi ƙarfin jiki. Mace na iya zama garkuwar addini. Subhanahu wa ta'ala da kanshi ya ce a suratul Tauba, aya na 111, Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum. Nusaiba ta sayar da ranta ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya saye da aljanna. Idan Nusaiba ta iya kare Annabi sallallahu alaihi wasallam da jikinta, mu fa ta yaya muke kare sunnarsa a yau? Da halayenmu, da suturarmu, da gaskiyarmu, ko kuma da me? Ki zama mace mai tsayuwa kan gaskiya, ki san darajarki a musulunci, ki sani imani na mace na iya canza tarihi. Ya Allah, ka yarda da Nusaiba bint Ka'ab, ka ba mu zuciyar imani da jarumta irin tata.